MG on the beat. Abdurrashid Garzali yar Siluma ya zama ango Latifa amarya. Ni ko mi zan yi sai na sanya Allah gare ka na zo ka ba ni basira na wake ango da shi da amarya kafin na fara ina san kujera ya rabbi sarki kalin ka salati gudan Abdullahi abban fati ni Jafar na zo ta yabo da murna an daura aure abun fahari ne. Na gaida ango na gaida amarya alkawarin yau Allah ya ce gashi kusan da komai shi dan lokaci ne shi lokaci kuma baya da bashi Latifa da Abdurrashid gare mu dangi abun fahari ne da kashi kuda abun fahari ne sannan samun aure dan haƙuri ne. Abdurrashid Garzali kayo sa'a diya mai kyawu da kyawun ɗabi'a Latifa kowa ya shaide ta tana da kirki ko ba ta da da'a yau duniyar nan komai lokaci ne yaƙen uba na ku lura ku gane daɗi da wuya su ma kun san lokaci ne yaƙen uba na mu lura mu gane arziki haihuwa kusan lokaci ne na yau haka ne ni ina san mu gane kowane hali mu dai mu gode Allah domin shi Allah abun godiya ne alhamdulillah ala kulli halin mun daura aure muna shagali ne yau dangin ango har ma na amarya yau kowa ya zo yana taya murna anti Salima da anti Hadiza gidan bikin nan sun zo taya murna yau anti Rabi da anti Zaliya gidan bikin nan sun zo taya murna Salma da Fati da anti Maryama gidan bikin nan sun zo taya murna Hajiya Fati tana taya murna da Rabi'atu tana taya murna yau Abdu Nasir Zanidu Jamilu da Sadiya ma sun zo taya murna yau Ayatullah da anti Fatima gidan bikin nan sun zo taya murna da anti Jema da baba Aminu gidan bikin nan sun zo taya murna gidan bikin nan ai babu kamar ku ni Jafar dole in gaishe ku kai har da dangin amarya ku duba gidan bikin nan sun zo taya murna da anti Rabi da anti Zuwaira da anti Ai sun zo taya murna da Aisha ma da anti Salima gidan bikin nan sun zo taya murna da Sadiya ma kai har da Safura Shafi'u Kadir sun zo taya murna abokan ango ni zan gaishe ku zan tsara baitoti in yi yabon ku Mamman Kabir har da Abdu Azizi Sanusi kai ma ina gaishe ka kai Abdurrashid har da Suleiman Kabiru Nasir ina gaishe ku Isa da Nasir ina Sufiyanu Musa da Musa ina gaishe ku Nasa Abuba Nasa da Hakilu da ya ma ina gaishe ku da Abdu Malik babun Hawwa'u a gaskiya ni ina gaishe ku yau zani koma na gaida kawayen amarya su ma dan iya gonsu ina Fatila na Jaha'atu bintu
sa har da Amina, a gaskiya ni ina gaishe su. Bara'atu ni ina gaishe ki, Surayya zan sa na sa da Wasila, da Fa'iza ma na sa da Fadila, da Saliha ma na sa da Ubaida, Talat Fatiya na sa Asma'u, a gaskiya ni ina gaishe ku. Da Rashida ma ba zan manta ba, ni Jafar dole in gaishe ku. Mai gida Lawali na iri sai Luma, a gaskiya ni ina gaishe ka. Yan kungiya duk na iri sai Luma, a gaskiya ni ina gaishe ku. Sai wata ranan ku ni zan koma, ina neman afuwa a gare ku. Abdurrashid Garzali yar sai Luma, ya zama ango Latifa